Sunan yarinyar Basumati. Ita yarinyar da ke Ban gama magana ta ba. Basumati ‘yar masu matsakaicin ƙarfi ce. Yarinyar ƙwarai. Kamar da yawa daga cikin ‘ya'yanku mata. Yarinya ce kamar kowace da ke son auren wanda take so kuma ya fahimce ta domin ta samu rayuwar farin ciki da cika muradi. Tun da na fara ganin Basumati na fara santa. Tun daga yaranta da na rasa mahaifiyata nake jin wani gurbi a rayuwata. Bayan Basumati ta shiga rayuwata na ji wani yanayi na farin ciki. Magana ta gaskiya. A duk lokacin da take gefe na karsashin aiki na rubanya yake yi. Wannan budurwa ta yi min abubuwa da yawa. Kula nake so na yi da ita kamar 'yar tsanan zinare amma hakan ya gagara saboda kudin nan. Dukkan ku bakwa da kunya. Dukkaninku. Na faɗa muku wani abu akan ita wannan yarinya? Duk da ta san cewa soyayya nake da ita kuma zan aure ta ne wata rana. A koda yaushe yallaɓai take kira na. Kuma na tabbata ko da na aure ta yallaɓai za ta ci gaba da kira na. Wannan ita ce kimar da ta bani da kuma kujerar da nake zaune a kai. Amma kudin nan da wani abin daban kuka kira ta ko ba haka ba? Iye? A gidan shakatawa me ma aka ce? Yawwa Kwalisa a gidan shakatawa. Kuma wani babba ne ya rubuta.